manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace mutum uku Allah ba zai kalle su ba ba zai tsarkake su ba ba zai musu duba na rahama ba ba su da rabo a lahira ubangiji ba ma zai musu magana ba. Mutum na farko cikin waɗannan mutanen mutum ne yake akan hanya yana da ruwa sai ga matafiyi ruwansa ya kare a cikin guzurinsa yana cikin jin kishirwa yace dan Allah ba ni insha sai kace ba zan bayar ba ko kai ƙarya kace babu to kana cikin mutanen nan guda uku da Allah ba zai dube su ba ranar tashin kiyama. Allah ba zai dube su ba a ranar tashin kiyama. Mutum na biyu mutumin da ya zo wajen shugaba musulmi ya yi masa mubaya'a yace ya goyi bayansa amma lokacin da ya mubaya'a ya goyi bayansa ba dan Allah ba dan a gyara kasa ba dan a gyara jiha ba dan a gyara ilimi tattalin arziki da sauran rayuwar mutane ba shi dan kwangila da zai samu ko wani abu shi ma yana cikin mutanen da ba za a kalle su ba ranar tashin kiyama ba za a yi musu rahama ba. Kaga ko yau duk wanda ya ce gwamna ko mataimakin gwamna yakin neman zaɓe ba sai ya je ya ce a bashi kware da ta je ta dawo da wuya mutum ya ce yayi ne dan Allah da wuya ne ya ce a'a mu abin da muke so a samu annasikh wal mansukh tsakanin shugabannin da suka wuce baya ba su kwatanta adalci ba so muke a samu canjin wanda za su kwatanta adalci da babu ruwan sha yanzu a samu da harkar ilimi ta lalace yanzu a gyara da babu tsaro yanzu a samu gyara a cikin tsaro mu wannan ita ce manufar mu ta jefa ƙuri'a da kada ƙuri'a da hakilo da rigima da yakin neman zaɓe da cewa sai wani ko kafar katako wannan ne kawai amma ba canjin mota ba canjin mashin ba kujeran mota haji ba kujeran umara ba mun yi wannan dan Allah kuma so muke a gyara shari'ar musulunci. Dan Allah da kuka je yakin neman zaɓe abu wanda suka haka dan Allah wallahi kaɗan ne nawa ne cikin 100 kaso ɗinsu cikin 100 to duk wanda ya goyi bayan shugaba dan wani abu na duniya sakamakon sa kenan gobe kiyama. Kaga akwai aiki a gaban mu. Daga nan na uku shine sai wanda ya rantsuwa akan ƙarya ya rantse da Allah kuma lokacin rantsuwar bayan sallar la'asar ya kawo hajjarsa bayan la'asar ya rantse da Allah akan ƙarya saboda lokacin la'asar yana da wata falala doriya akan sauran awanni na kafin la'asar. Da haka ko da rantsuwa ake son mutum yayi akan sa shi rantsuwa bayan la'asar dan mai imani ya san wannan lokacin yana da hadari sama da lokutan da ba shi ba idan mutum ya rantsa da Allah kan ƙarya. An gane ko to da haka ya kamata mu kiyaye lalle mai kame harsunan mu daga rantsuwa wanda take ba ta da asali ko rantsuwa akan ƙarya. Sai aya ta gaba sai Allah ya ce